na ci zalinsa. Kai yanzu da girma ka dan baba kake kuka? Ai ba shi kadai ba ne kuma suna da kuka. To yanzu mu je gida su dan baba. Mu je gida. Mu je gida. Mu je gidan nasu. Baba, yanzu kicin na ya karfi a gidana? Ni a gidan waye ma ba zan yi iskanci. Kan na rage duka? An dake shi karama marmana. To tunda baka ga darajar tsufa ba bari in je san baba na. Kai, dan baban ne bai san darajar iyayen nashi ba. Mu je wajen baba. Kai ka ware bugun warar da ce ba. Sarki Fillo ya kai ne daga ina wallahi Fillo daga gona ta nake ta saman tudu yanzu ina so in je gona ta tsame ni dan naga an ce min jiya ruwan da aka yi ciyawa ta dan cukanta ta dan samu matsala ana rana zaka tafi to banda abin ka Fillo in ban yi wannan bane ran yi ai banda abin da ya wuce wannan ai na mero ba aro ba dani na mero ba aro ba dani Fillo ba aro ba dani Fillo na mero alaikum fayi. Lafiya? Me ya faru? Daga mutuwa kuma sai dan yarinya sai ji. Wo ya rike min wuya. Sai ka dauki mataki saboda gudun faruwar haka. Ban gane kai mataki gudun faruwa haka ba. Nan yanzu ba gudun ba dauka matakin ba. Ina fita ka saka min wuya. To yanzu kai banda abinka Alhaji bi isbilillahi ka dauki abu ka saka a cikin zuciyarka akan yaro ka kasa zama lafiya da mutane na gaya maka zaune na gaya maka tsaye amma duk ka toshe kunnan ka kai su. Ai na ga ɗaurin gindin yaro amma ya gani wallahi na gani yadda ya rike mun wuya mutum wannan hawa na fara ganin mudes ba dan liman ya zo wallahi wannan dan na wuce lahira saboda Allah rashin kirkin da yaron nan yake yi amma duk ka toshe kunnan ka rufe idanuwa ka rantsa idanka kai kowa da kowa ka kasa zama lafiya a ni ka da a cikin mutunci a gida to billahi lati mai gari zan je in gaya kuma rijiya dole in rufe ta zan ga wanda isa ya buɗe ta wallahi ai ni ga ko to zan rufe ta ai magana ka je ka samu mai gari ba shine mafita ba kawai ka daina daurewa dan baba gindi kuma idan yayi laifi ka bari a hukunta shi kawai shine shi mai gari shi zai min
shi zai ɗaukan min hakki na akan wannan lalama wuyan na kai. Hauka ce har gida. Wallahi ni ma kaina har gida wata nan zaka ga an shigo har gidan nan an dake. Wa ni ba inda zan je wallahi. Kai zaka tashi ka je ka tafi. Wanda zan iya fita ne ko wanda ba wanda zan iya fita ba. Wallahi ba inda zan fita. Ba zan je ko ina ba, tashi ka je. Salamu alaikum. Ba inda zan je. Za ka tashi ka je. Ba inda zan fita. Ka tashi ka je. Salamu alaikum. Kai kana da jiki. Kin wannan karke ke ne wallahi. Wannan yake ina rike ni wallahi sai kara mun. Ha na. Salamu alaikum. Waye? Bismillah. Ai ba nan. Bismillah. Aba ce bismillah kuma a narke ni. Bismillah. Ye? To. Allahu galiba ala amri walakin akthar an-nas la ya'lamun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah. A da nake dan yi. Falaki da nasi, falaki da nasi, falaki da nasi, falaki da nasi, falaki da nasi. Ya. Na ce, wai da sannan ka abin da ɗan baba ke a cikin garin na koko yaya? Me yayi? Zuwa yayi da kiɗana. To me ya masa shi din nan ka? A ɗana ina zo ina huta ɗan baba da shi yaran suke da karfe Kai, duka. bari ga maka. Dana ba wai koya masa rashin mutunci ke. Kun kuma kace koya masa ake to koya masa dan ake. A'a ni na zo akan in tambaye ka ne. Kana sane abin da ɗan baba ke a garin na koko yaya? Koya masa rashin mutunci. Wannan gurin. Bari yaro. Karan da ka kama tuna Allah kai na ka kuma naka. Ba mu ji. Moje. Bari rabu da shi. Lakin Ɗan baba, na ka gano mun tukur. ina jin ba zai huce wajen wannan budurwar ta Samira ba. Na gode. Lafiya? Mai da abun kana kin ka ganin ka ga lafiya. Kuskure baba. Inuwa na akwai iska. Kin ga inuwa? Ina wani lokaci nake zuwa nake dan zama. Shan iska. Ba ruwanki. Wannan yarinyar ba. Wallahi yar gidan yayana aka kawo min yayanta. Ina nake ci. Assalamu alaikum. Sallama ta musulmi. Mero, ina tukur. Ina tambayar ki ina tukur kina kallo. Sallahu ka bamu ko kuma ajiya. Ba za ka zo ka tambaye mu tukur. Kar ka sake ka taba ta wallahi. Idan ka sake ka taba ta. Kar ka sake ka sa kanka a cikin kalar mazan da zan aura.
bashi ya sare ni shi. Rasa ki zan iya rasa komai na rayuwata kuma zan iya salwantar da rayuwar kowa a kanki, amma ina so ki gaya wannan gawar taki tana yawan min sukuwa a tsakiyar daji. Ta yi na farko na rabu da ita, ta yi na biyu na rabu da ita. Idan kika saki kai na uku wallahi za a yi mutuwar da ba ido. Idan kin ji to jiki ya tsira. Kawai sai ki ta shige kina munafurci a garin nan. Wannan yar ma na san ba yarki bace kuma ba kanwarki bace.